fashi wallah wallahi fashi da makami fashi wallah a kai kudi tashi wallah tashi kudi zaka ba mu wallah fashi da makami wallahi mu koma na can babu nan da su honka wallahi babu nan da su honka dama ire-iren ku wallahi ku su wadda sahu ɗaya na hukai kudi ɗaya cikin ku ba mu kudi ko mu halbe ko wallahi ka harka ga babu wani don Allah ba mu so a hada mu don Allah mu kai washi da makami muke wanne ka ba mu kudi ko mu halbe ka washi da makami na muke dan Allah dan Annabi ku yi hakuri ni kun ga daga Kano na to kuma a ƙasa saboda ba ni da kuɗin mota ma ƙasa ƙasa daga Kano hakke ba a ƙasa na to an to wallahi wanga himu talauci ba kai da gidan ba ba nawa bane saboda na samu labarin cewa Alhaji mai zan gidan yana taimako shine na zo in dan samu abin da zai dinka wa ƴaƴana kayan sallah shin ba kai da gidan gaba ba ni bane ni ma mai gidan ne aka ce yana da taimako shine na zo ya taimake ni wato gashi nan ma ina shi ya kai na ga ya ta yawa ya fashi da makami fashi da amuna lalle da lalle kiba da kaga nera kai fashi da makami fashi da makami yanzu kana ni aka towa washi yara mun ka toka washi wallah ni da halbi wallahi halbi ko ba mu ni aka to halbi kai sajan jawo min ba shi an da gida ba ni an da gida shi halbi na aka to an fada mun kai fashi da makami sajan kida ko fashi da ba mu kudi ba wallahi halbe mishi to shikenan in dama mu yanzu rashin taimaka mana inda akai muna da takardu ba mu da aikin yi ɗan siyasa sauransu ba su taimaka mana mu kamar ya kwanta da hankalinka ko bai samun ka ko bai samun bari kuka kwanta da hankalinka ce ma kai wallahi mu ji ba halbe shan ka ba mu koma halbe ta sajan halbe mishi na ce ma kwanta da hankalinka ko bai samun ka tashi ina sashi da hankalinka inna lillahi da rashin kunya banza bai ni da rashin kunya yalla bai ni ba irin mutanen nan da aka rashin kunya nan wallahi illa shi tashi kuma daga yau wallahi kun bar sata inda ya kai da wallahi daga yau wallahi kun bari ba sata muka toyi ya nan muka toyi ya ce wallahi tashi muka toyi wani wallahi tashi muka ana kamai wani zan sallame ka da kai ka waɗanda mutane irin mutanen nan da ba su da mutunci duk mutane suka suna halbi da banza suna tun da jini suna walakata wallahi tashi muka toyi wanda da hankalinka bari yanzu zuwa za mu yi ni in sallame ka inda waɗanda na barsu dan sai ma'aikata kun zo za a haɗa su ma'aikata ka ja ka mai kwata da hankalinka mu zai sallame ka ina da magana ina da magana baba don Allah mi suna ne kamai ban girman Allah kamai ka sashi dagar da mu wallahi tashi muka toyi kamai barsu dai sai muka toyi wanda bin ga wallahi ta roma ta wallahi tashi muka toyi kuma an ban da abin ku to yanzu ku tsakaninku da Allah rayuwa ana cikin wani hali na nutsuwa tsotsayi na amma ku ku ringa yin irin wannan abin maimakon kuna haka ku je ku roƙi ubangiji mana wallahi duk abin da ya dame ku ya muku maganinsa gaskiya Allahu akbar ko mun tuba wallahi mun tuba wallahi ma ta shaida mun ka toyi wallahi ta shaida rashin kunya banza da hita wallahi alhaji in to waɗanga mutanen banza na shaye-shaye na haka wasu gonga wallahi shi na ni ina maganin ku kuma daga yanzu ga ba ku sake wa kowa iskanci nan za ku tsayawa sai na ɗauko ma'aikata na kawo riga malaka mai ka samu su ido waɗanga mutanen banza na koi ma sai ma wallahi alhaji mun ni shirye na nake ba irin mutanen banza da na bar ka wallahi mun tuba an gama